Zavrki da svake potom na kao batalija te biju na kao. I na da molim da ga nam da kao da bude NDA, sad na na kerenta NMTC. Na gledam military training college. Sa kao ni sad nam da nego batalija man mu bjerne ne kurum baka uhata. Lokacin da na zo. 1959. Ni ne na biyar. Kuma sa'an nan dukkan kuma ina da hoton mu 'yan Najeriya. Mun je conference sa'an nan za a independent. Duk Najeriyan officers. Duka mu kai 50 ba. Cikin 50 nan mu shidda ne ko bakwai 'yan Arewa. Ni ne na ma shidda. Sa'an nan daga mai malarana da rai. Kur Muhammad. Abogo Lazima, Pem, Yakubu Pem, Yakubu Gawon, sai ni, mun kenan mun shidda cikin ofisa wajen mu 50 da wani abu. Mu ni ne na shidda cikin ƴan Arewa, in yi don na kudin. To shi ne a lokacin ma bambanci raba da ya sa na zaga duk makarantu don jihar Arewa. Ina lecture yara su zo su shiga soja. Daga nan muka samu muka hara samun su abbaki yare su murtala su ga suna dai da amma mun ba duk ko wani bambanci zan ta ina yaro gidanmu ba koya mun jin daɗi da kafi sabillahi na ga muka cewa ina dan sarki ma na sai da ciya a kaka da kake ba maki na huce a na kawo kaso ka tana na sai da ko ba na sarki to da kuma nuna mun bambancin kai dan sarki bane ko dan talaka kakanmu duka bai koya mun ba haka kakanmu Nuhu haka iyayenmu mu haudo mu je mu da kai ci kiwo mu je kiwon awaki a kankiya duk hanyar nan na kusa da daga sajiyar Kano duk na santa duk dajin nan na karfa kankewa da wasu da wani da yaro muna kiwon awaki mu san ko uba mun sa na uba na na magajin gari kaka na kuma shine hakimin gada amma ba bambanci da sauran da mu da sauran yaran ta daka to daka tun na saba da wahala ban tashi da garin ga wannan abu zai zama wani sabo abu wannan sabo ko sabo ne a gari na saba da tafiya kasa muna mamir da sukul mun zo kanke kasa muke koma mil 37 ba mota mun zo hutu kanke sai mu hau mu tai kasa don ba mu ba motocin da za a samu na haya wani lokaci kasa muke tafiya har in mun mai sun zo sun nasu nan duk mun da kasa na zai su kawo kasa a lokacin o da ka na saba saboda don da na shiga soja ban ga wani bambanci ba gina rami da shiga cikin sanyi da gina rami da tahiya kasa da covid sai na ji wani abu ne kamar misali zai ba kai misali wallahi tallahi ba san wani abu da ake kira commission ba an na gama aikin soja sai ba na gama aikin soja nan ni commission na sa da an ce commission sai dauka masu taya rashin mota dan commission an daga wajen sojo wasu kamar sun san abin da ake kawusho ina ce da an kawusho mai haya mota su ke nini abin da sani ke nan sannan duk komi lahiya sau da aka ban abin da dai da amin ma a lokacin kwarai-kwarai kwarai mun tukar da gaske shi ne bayan an ta da hannu iran su da komi muka lura inyamurai suka bar kasar da abin da dame mu yaran mu ba mai aikin radio ba mai aikin lantarki ba mai aikin makanikanci muka yi ta kokari har na tuna muka sa lokacin Ahmed Jode na information muka sa sha ta yi wata waka ku tashi mu halka yan arewa idan muka halka babu dannu to duk irin waɗanda muka ta jawo hankalin yan arewa kwarai kwarai da gaske sannan iyamari sun an ce a ware din nan to abin da ya dame mu kenan maza mu kamo yaran mu sa su aikin likita aikin makanikanci ne aikin waya haka kullum ina gaya Bahaushe ya tashi tsaye ya tashi tsaye kwarai kwarai da gaske kishin zuci yanzu mai kyabin kunya ka tai ta sha Kaduna nan ko ina ko gidan fetur ka ga yara yaro tun yana shekara bakwai an kashe zuci shi an kai shi ya je yana bara ka je wurin yaran nan za ka tadda ba dan babarbare ba dan hilani ba dan gwari ba dan banihe ba dan ibo ba dan bayarabe tsintar su Hausawa ne yawan 'yan uwa da iyali wanda suke zaune tare.
muna da yawa mun gidan muna da sullu ba na gidan kake ne ko na gidana na gidanka an gidana kullun cike yake da mutane ina da mata biyu ina da diya goma manya hudu in dan kanana shidda so da duk gidan zai ga gani mutane mun kai da gidan nan da yara muna da diyan yara na da yara na mun hidari bakin da nake ce zuwa Allah ko ba mu yakan ce da su amma ba ni nuna masa danganci kowa sai ya je aiki kawai wani ce mai ya dogara gare ni ba ne da dauna in mutane ba nuna